Kenan wata ran dai muna nan tare muna zaune a ɗaki, yana nan gefen ni kuma ina gefe ɗaya, sai ya ciro wata abu a cikin leda. Ina ganin lokacin ana kamar sholi ne irin wanda aka matse a cikin leda din nan. Sai na ga a koda yaushe shigo ɗaki sai ya ringa shan wannan abun. A'a, sai na ce to shi wai wannan yana shan wannan abun me yake ji a jikin shi, me yake ji ne wai da yake shan wannan abu a koda yaushe. Kawai he ne wayo, he ne mamaye shi, sai na kwace. Ina kwace abin nan din nan kawai sai na koma gefe daya. Na koma gefe daya na samu sako nima na labe. Ina ta miƙo hannu ya kwace wannan abin nan din, ni kuma na gode na koma gefe na zauna. Ni ma ina zama kawai na kama wannan abin, na kama zuƙa. Ina zuƙa sai na ji kaman kaina ya fara mun wani abu. Sai na ce to kai bari in cire abin nan. Sai na zo ina ta jan wannan ledan, ina ta jan ledan nan, wallahi ta ki fita.